Makurar daraja manzan Allah, makurar daraja manzan Allah. Bismillah da Allah zan fara dan sai ya yarda ke nasara, taimakon ni ya wanga da zan tsara ya shige kalbin bayan Allah. Yi salati gun babban jigo, biyayye mai halin ungu, kyautar sayawa ce shirgogo, basu dalka fada Habibullah. Daya ciki kauna labar da tilas na rike su cikar shaida ban san magiyan sai ibadullah. Da sahabbai ka ji abin koyi kaunar su nake kuma duk juyi, ina nan dai ba na sauyi a cikin hidimar manzan Allah. Kudubai na gaishe ka tijjani wali labai ka jela ne da barhama na doka da junaido masoyi na kibula. Allahu da dama na hasken ka dan na yi nufin dan tabuka wasu baitoci mai maka Mahmuda amintacce Allah. Assalamu alaikum farin dubi iman da maraka iman kambi ya mai wanke dukan zunubi hana kuka masoyi na fitila. Mudan sirri mai sarkin nasaba shi ne ya azama kan turba dan kar da gama cikin roba hadarin shirya manzan Allah. Daga kai aka kulle da kofa shi yasa nema na yau cafa a gare ka mafi kyawun sofa karshen daraja bawa Allah. Kusa ya guji mai kyan halayya da zuwan safa komai ya sauya ya zo da mabudin kulliya da ta tahul khaira aminullah. Kyautar sa yake hara aljanna makari na shiga dukkan kuna kaunar ka nake ya sayyadina kai man sutura manzan Allah. Mu tashi mu gaida wani nura domin sake mana kara wannan da ya zo mu da bushara a cikin kyautar sa akwai sallah. Mai warware dukkanin kaidi ya alfarin ruhi sidi Mahmudu ka gara ilmin tardi dan kar da na faɗi siratullah. Bari dai dan shiga tarihi dan na ga waɗansu halitta wasu kam sai kun yi min sharhi zan dan yi batun su wayan kalla. Bishiya ta ciro har asalinta ta taho gun ainihin gasaita da sahabu suke wa rikon tuta karshen daraja manzan Allah. Mai fitar ruwa daga yatsunsa haske walwal daga kallonsa ai yayi daban angon hausa sirrin kodara masanin Allah. Wata ya kirawo sai ya zaka ya mayar da rana la shakka ya hannar ya balle shirka sai ya dal abrar sa'adullah. Da barewa kai a cikin ceta dan ya kubutar ta da 'ya'yanta wannan matsayi ya cancanta ayaba masa ya bayan Allah. Kar dai ku ga gona manta ne da damo a cikin su mu dai gane duk sun gaisa ta maiki ne shaida yayi wa manzan Allah. Hakuri ga zassara adalci shi ya cire tutar kafurci ya zama turbar sassauci mun gode zababben Allah. Shiga dai shiga alfarin kauno kasun magwane ihsanu shi ne dai kurrata ainu haske bawa Allah. Da dalili ne aka min shaida kaunar ka nake sai na gaida na Khadija ta ango gun sauda ka yarda da ni sirra Allah. Mun tuba rasulu masoyo mu kai ne dai da macece mu farin da muke har yayan mu kai ne ka cire mu cikin matsala. Kaunar ka zuba mana dan abudu
igiyar ka kadai ce a shahadu girman ka daban yake Ahmadu Kasimu Nabiyu Mujarramula komai na rike kwarai da kam kai ne ya rike lalle gangam ramar komai kuma dan Adam kuma ya wuce Adam gwan Allah ko zai rasa komai in samu in ganne da kai makarin hamu ka aminta da ni bahar ilmu in ringa fadar ka nabiyullah jare tafi zaɓaɓɓen bawa da ganin ka suke yin karkarwa na daban Mahamudu mafi baiwa da ilahu gwani ya yi wa sallah nan zan da yayin da sai baitin ga da kunne zai so sai daɗin daɗi mai kyan danse a yabansa nake fari wallah Allahu tsare na koyaushe kar ne da nufin wani yankushe ka tsare ne da gangancin harshe ni da na yabawa Rasulallah Mamudu ka karba min na daga komai nisa ka da yan waiga buɗa mana hasken nan na shiga a cikin ka kadai na so shagala mai salto da na gaishe ka amsa ka saka mana albarka duk juyi da na zamo naka a cikin daɗi da wuya jimla in an cewa ya tsaro ta jami'in isa da yaita ɗan karkahu ne ya rero ta autan shara na ƙasa jimla Allahu tsare ni da hayanci kar in zama mai yin zalunci dan annabi murhun manzanci ka tsare imani na jimla makurar darajar manzan Allah makurar darajar manzan Allah